abokina. Na'am. Sanadiyar kiranka gidana da ni. Ina jin ba wani abu ne yasa na kira ka. A ce wata shawara da shi nema a gurinka. Shawaran nan kuwa ita ce. Ko wani abokina wanda tun muna yara muke tare da shi. Haka muke. Na'am. To sai na ware wasu 'yan kuɗaɗe na ce zan bashi domin ya je gina rayuwarsa shi ma. Na'am. To kuɗaɗen da na ware ina tunanin sun kai kusan kimanin miliyan 5. Miliyan 5. To shi isa na kirawo ka domin mu yi shawara da kai ko za ka min shawara cewa sun yi kaɗan a ƙara ko kuma sun yawa. To shi isa na kirawo ka ji wace shawara za ka bani. Yanzu a shawarce kamar nawa kake gani ya kamata ka ce. Ya ga ma dai aboki na ne tun muna yara muke tare da shi. Wato ni a iya nawa dan tunanin iya lissafi na ɗauka kawai kuɗi yana sa mutum ya zama wani babban al'amari. Amma da na ƙara bincike na ƙara lissafi na fuskanci kuɗi har hauka ma iya sa. Yanzu alhajin Allah dan za ka yi wa talaka kyauta shi ke nan ka kwaso kuɗi digim miliyan 5 ka je ka bai. Na gaya ma tare muke fa abokina ne tun muna yara muke tare fa. Abokin banza dan shi kenan kun kana da kuka tare sai ka ɗauki kuɗi maƙude miliyan 5 ka je ka bai. Wannan shawarar da nake so ka bani nawa ya kamata a ce an bashi wanda shi ma zai je dan ji da abubuwan da suke gaban sa. Kaga malam kana karanta mujalla, ina karantawa, kana kallon talabijin, gaskiya ne, haka kuma kana sauraron gidan rediyo, gaskiya ne. Shin baka taba samun labarin an dauki kuɗi maƙude an ba talaka kyauta ya faɗi ya mutu ba? A ina kuma ta wannan mu? Kai dai ba ruwanka kawai kai dai kai amfani da shawarar da na baka. Ni dai mai shawara kai ni a gani na kawai abinda nake ganin zaka daukar ka ba bawan Allah nan ba za a samu wata matsala ba. Bai wuce ka dan dauki naira 50,000 ba ka dan bashi a je a dan yi cefane a dan sai shinkafa a dan abin nan kawai yake nan fa. To me a ciki? Yanzu abin da wannan ba wani bane wannan abokin da kai ne. Tun muna yara muke tare. Abin da kace min a bashi 50,000. Ga shi 100 shi ka je kare ka saka san abin da in ma jari zaka jade Alhaji Allah zo ka kai dai mai gina min mugunta to ka gina daidai kaurinka watakila fa kai ka faɗa mu gargaɗe mai